Kina, we are the Rubankova. Kubana, we are the Rubankova. Mizaria, Sariki, me are the Uba. Mbalara, Ban Sariki, the Rubankaya. She, Ngarina, we are the Rubankova. Kubana, we are the Rubankova. Mizaria, Sariki, me are the Uba. Sarki ga bunkaya shi madu sara kai ba kamar nazariya bage na muri shi an ga kwaikwaya madu sara kai ba kamar nazariya na bayan ado da wiso wai magana garina ya dar bunkowa kobana ya dar bunkowa mai zariya sarki mai al'umma Balaraban sarki ga bunkaya shi kai da ke gudu sa gudu mai girma sarkin zazzun yara mun zube muna tuba to kwangi yaya o ma kale yamu to mai martaba muke wa wagar mu sarkin yangarin mu kowa ya gamsu shine jarumin sarakai jigon mu ya Allah ya kare tsare darajar mu bai taba sata ba bai san rowa ba bai san akashi diyan gari nai ya bari ba baba sarkin zazzo fiya fiya mai kashe kwali baba sarkin zazzo alhaji shehu dan Idrisa wanda ko magana idan zai sai ya tausa dan a kullun duniyar gabata a gaban sa tai makon na kasan kasan sa shine gatan sa alafi dai shehu kaga baban shehu mai takobin sai da daka shirka abu daidai kun gaji kan wasu manu bi na fodiyo nan kamar su ta baci sunan su ya zo dai in shehu fodiyo ya tafi shehu ya dawo ga shehu Usman bin fodiyo madan fama ga shehu shehu Usman Idris gewa kamar su ta baci sunan su ya zo dai in shehu fodiyo ya tafi shehu ya dawo shehu munan zariya sarkin munan zariya ka duniya alƙarya ce daga gunye lafu mahalicin sama kamar su ta baci sunan su ya zo dai in shehu fodiyo ya tafi shehu ya dawo idan zazzau ko ba ta kwasa ga alƙairi ko bar doka ko bar kibo na kan tsari ko bar kuyan bana ko bar jato an sanni ko bar gayan ko bar baido ku biyo ni ko bar kona Kofar galadi ba gari kofa takwas